To masu sauraro barkanmu da shigowa cikin shirin na sharhin manyan labaran Afirka, inda a yau za mu duba batutuwa da suka shafi Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar kamar yadda muka saba. A Najeriya batun da za mu duba ya shafi man fetur, inda a Nijar kuma za mu duba wani umarnin kotu da ya ce lalle gwamnatin mulkin soji ta tabbata ta saki iyalai na hamɓararren shugaban ƙasar Bazoum Muhammad. Da fatan za ku rattaba mana subscribe da kuma taɓa ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu kamar yadda muka saba. Kai tsaye kuma bari mu je tare da babban mai sharhin da muke tare da shi a cikin shirin. Mu fara ta jamhuriyar Nijar. Kusan akwai raɗe-raɗi da aka yi a baya cewar su kansu shugabannin mulkin soja suna shirin sakin shugaba Bazoum Muhammad, amma har kawo yanzu ba a samu wani motsi ko wani yunkuri a zahirance ba. To amma kwatsam sai gashi kotu ta ba da umarni cewar lallai gwamnatin mulkin soji ta saki iyalai na tsohon shugaban kasa Bazoum Muhammad. Idan baka manta ba, a baya sojin sun saki guda daga cikin 'ya'yan Bazoum saboda dalili na kamar karatu da yake yi, amma sun ci gaba da rike shi tsohon shugaban kasar da kuma iyalan shugaban kasar. Kamar ya haga wannan al'amari a daidai wannan lokaci. To wannan sabon batu ko kuma wannan sabon labari da yake fitowa yanzu ya zo da wani abu da mutane ko kuma ƙungiyoyi daban-daban suka daɗe suna ta kiraye-kiraye na cewa a saki shi hambararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da iyalansa da kuma 'yan uwansa, saboda suna ganin kamar babu dalili na ci gaba da wato tsare su, ganin cewa kamar hakan ya saba wa haƙoƙi na ɗan adam kenan na yin zirga-zirga da rayuwarsa ba tare da yana fuskantar wani ƙalubale ba. Wannan tsarewa da ita gwamnatin soji ta Nijar take yi har yanzu bata fito da bayyana dalilanta na tsare su iyalan Muhammad Bazoum ko kuma danginsa bayan shi ɗin da suke ci gaba da tsare da shi. Zaka ce in shi shugaban ƙasa, hambararren shugaban ƙasa, akwai wani takun saka tsakani da har ta kai ga hambarar da gwamnatinsa, shi kuma iyalansa zaka ce kamar babu wani dalili da gwamnatin soji za ta bugi kirji ta ce gashi na ci gaba da tsare shi, saboda har yanzu ita ma kanta bata faɗi dalilin ci gaba da tsare su ba. Amma ba ganin kamar dama an saba zargin gwamnati ta mulkin soji da kama karya da kuma danne haƙƙi, ba abin mamaki bane dan sun ɗauki irin wannan mummunan mataki na tsare iyalai da kuma shi kansa shugaba Bazoum Muhammad? Ba abin mamaki bane ba, dama yawanci ita gwamnati ta soji gwamnati ce ta kama karya, tana yin yadda ta ga dama ko da hakan kuwa ba daidai yake da doka ba. To wannan hakan ce take faruwa a su gwamnatin ta sojin jamhuriyar Nijar din kenan, saboda suna tsare da su, amma hakan ba shine zai hana su waɗanda aka take wa haƙƙinsu je su nemi haƙƙinsu ba, saboda kowa ne kai ko menene kai ba ka fi ƙarfin doka ba. Kuma in ma dai sojan dai kake ji da shi, ita doka ita ce ta ba da damar samar da shi sojan da kuma aikin sojan. Don haka kasancewar su gwamnatin soji ba zai hana ci gaba da neman haƙƙi ba akan duk wanda yake ganin an take masa haƙƙinsa. Shi yasa masu iyalan Bazoum din suka shigar da ƙara domin su nemi a sake su, kuma kotu ta yi hukunci da ake ganin shine yake kan doka, cewa riƙewar da ake yi musu babu wani dalili na ci gaba da riƙe su. In har an kwace gwamnati to shikenan a tafi da gwamnati, amma kuma ci gaba da hana ka zirga-zirga da rayuwarka kamar wani nau'i ne na take haƙƙin ɗan adam. Amma kamar ana ganin cewar wataƙila ba a rasa wani abu da sojojin suke jin tsoro, ko kuma kamar ƙarfin iko na shugaba Bazoum zai iya amfani da shi wurin haddasa wa gwamnatin tasgaro idan aka sake shi. Ba a ganin kamar sojojin suna da hujja ta ci gaba da tsare shi? Wannan hujja ce tasu ta kama karya, saboda in kuna gudun wata matsala ne sai ku, duk da shi ma dai ba bisa ka'ida ba ne ba, kuna rike da shi shugaban ƙasar da kuka riga kuka hambar kamar yadda na faɗa a baya, amma su iyalansa ina ganin babu wani dalili na ci gaba da, ko kuma danginsa babu wani dalili na ci gaba da rike su. Shi yasa, saboda kowanne yana yin rayuwarsa ne. Misali a ce dan shi Muhammad Bazoum da ya dawo daga ƙasar waje hutun makaranta yana karatu a can, wannan abu ya zo ya ritsa da shi, aka zo aka tsare shi. Kaga za a ce karatu ya zo ya tsaya, al'amuran shi na rayuwa
abubuwa sun tsaya wanda ba su shafi harkokin mulkin ita jamhuriyar Nijar ba. Amma daga baya ai sun saki shi dan Bazum daga baya sun riga sun sake shi to amma kuma har yanzu akwai ragowar danginsa da iyalansa waɗanda ake ci gaba da tsare da su ma suna buƙatar irin wancan yanci da aka ba wa dan Muhammad Bazum saboda dalili na makaranta su ma ko dalili na rayuwarsu ta yau da kullum suna da wannan dalilin da ya kamata a ce an sake su sun ci gaba da gudanar da rayuwarsu. To ga umarnin kotun kana ganin sojojin kuwa yadda suke tafiyar da al'amuransu za ku su yi biyayya ga wannan umarni na kotu? To abu ne dai ba ka ce ba amma dai abu ne da in ka kalla su gwamnati irin ta soji kamar yadda na faɗa gwamnati ta kama karya da yin abin da ta ganin ya dace da ita to zai wahala a ce dama su ringa girmama umarni na kotu shi yasa ba a fiye son kasancewar sojoji suna jan ragaman mulki ba saboda yawanci ba su fiye girmama doka ta ƙasa ba da kundin tsarin mulki da kuma hukunce-hukunce irin na waɗannan na kotu to zai wahala ka ce sojoji su ma kamar na Nijar din sun kauce daga abin da aka san sojoji da irinsu. To mu koma Najeriya tuni matatar man fetur ta Dangote wadda aka zuba zunzurutun kuɗi na Amurka wurin samar da ita wanda tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kaddamar ta fara aiki tuntuni to kuma rahotanni sun tabbatar da cewa a makon nan ta fara sayar da mai da ta tace a Najeriya ita ce matata mafi girma a Afirka ta fara sayar da man diesel kuma ana hasashen a mako mai zuwa za ta fara sayar da mai na jirgin sama kamar ya ka kalli wannan ci gaba ga Najeriya daidai lokacin da ake fama da matsalar tattalin arziki kana ganin wannan zai kawo wani sauyi duk da dama ana cewa ko da matatar ta fara aiki ba lalle ta kawo wani sauyi na farashin man diesel din ko wani abu na a zo a gani ba duk da kuma dai a baya bayan nan shi shugaban dillalan mai na Najeriya ya ce watakila fara sayar da man diesel din zai sa farashin sai sauko daga duk lita naira 1,700 a kudin Najeriya na naira kamar ya tasirin wannan al'amari ga wato sha'anin tattalin arzikin ƙasa. To har yanzu dai baka ce al'ummar ƙasa a hasashen masana masu bibiyar lamarin yau da kullum baka ce ga wani tasiri da ake hangowa a nan kusa ba saboda tsawon kusan watanni 2 zuwa 3 kenan da ita wannan matata ta fara tace danyen man fetur ta fara sayar da shi a kasuwanni amma har yanzu ba a ga tasirin haka ba ina jin a baya bayan nan in banda a 'yan makonni 2 da suka gabata shine aka dan fara ganin rahotannin cewa an fara samun koma baya a kan shi farashin man fetur kuma wannan yana da alaka da zaka ce da karewar darajar dalar Amurka da Najeriya a kwana-kwanin nan take dan samun tagomashi take dan tasowa kamar shi kansa gaggaman fetur din ana bada rahoton cewa ya ƙara shi ma ya ƙara tashi a kasuwar duniya to amma kaga wannan za a ce abu ne da sakowa fetur din da aka samu a baya-bayan nan 'yan makonni 2 yana da alaka da karyewar dalar Amurka da darajar naira da take dan ƙara hawa amma babu kai tsaye ba zaka ce wannan matata ce ta yi tasiri wajen samar da ko kuma karewa farashin man fetur a Najeriya ba ko kuma wadatuwarsa duk da ta fara aiki sama da watanni 2 amma har yanzu farashin man fetur din a dalilin samar da wannan matata ba za ka ce ta yi wani tasiri ba wajen karewa farashin shi yadda dai ake siyarwa kafin ta haka dai abin yake dai har bayan an samar da ita kana ganin nan gaba aikin matatar yakan kama tana tace kowane fara fitar da kowane nau'in mai da ta tace da akwai yiwuwar a samu saukin shi ne dai abin da na faɗa gaskiya babu wani alamu na hango sauƙi in dai har akan karan kanta ne ita wannan matatar man fetur duk da babu sahihancin rahotanni amma a baya kafin matatar ta fara mai tana shi kan shi kamfanin na Dangote ya sha faɗin cewa fa shi ita ta da wannan matata fa ba za ta yi wani tasiri ba wajen karewa farashin saboda za a kalli yaya darajar man take a kasuwar duniya ne sannan a yi masa farashi kuma kamar da dala su ma ana hasashen za su su ma dai to ka gani abu ne dai zaka ce dai abu ɗaya ne da wanda zai tafi ƙasar waje ya je siyo da dai wanda zai je siya a shi kamfanin Dangoten to hakan ba zai zama da wani tasiri ba babban abin da zai kawo tasirin a samu raguwar farashi shine dai zaka ce watakila aka ci gaba da samun darajar naira tana ci gaba da farfadowa shine abin da zai sama yayi wani tasiri wajen samun saukin man fetur a Najeriya muka duba a gaba ta ƙarshe kamar ma iya cewa wannan wani babban al'amari ne da ya shafi tattalin arziki
arziki a ƙasa, ba zai yiwu a ce kamar koyaya matata za ta taimaka a tattalin arzikin Najeriya ta hanyar tuni an samar da ayyukan yi da kuma wasu al'amura na bunƙasa tattalin arziki. Sosai kam za ta yi tasiri wajen karuwar tattalin arziki ga gwamnatance, ga gwamnatin Najeriya, ga kuma shi kanshi babban mai kuɗi na nahiyar Afirka wato Aliko Dangote. Saboda kuma baya ga haka, hakan zai yi tasiri wajen samar da ayyukan yi ga matasa da samar da wasu sana'o'i. Kafin ta za ka ce zai wahala ka samu wani ɗan Najeriya da yake da ƙwarewa akan harkar yin ko kuma sarrafa harkoki na injinan masana'antar tace man fetur. Dan a yanzu haka ni na san wanda sanadiyar wannan matatar yanzu yana cin yana aiki. Zaka ce kuma yadda yake ba mu labari cewa duk da 'yan kasashen waje ne, 'yan kasashen Indiya suka cika wannan matata, amma kuma a sannu a hankali suna horar da matasa 'yan Najeriya akan wannan harkar ta man fetur, saboda yadda kasancewar watakila gobe waɗannan 'yan Najeriya su za a bar